حالتي شاكيا له شؤونا أنا في لا الغير منقذا عليه صلاة الله ثم سلامه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يقوى masu imani masoya manzo sallallahu alaihi wa sallama waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya kaddara kuma ya ba mu iko ya ara mana dama muka halarci wannan unguwa a kofar wannan gida da wannan maraice cikin wannan wata mai dumbin albarka, watan da duk mai imani ya san falalarsa, watan da haske ya zo mana a cikinsa, watan shiriya, watan agaji, watan taimako, watan masoyinmu annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi, watan wanda ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu shi a matsayin hadiya da gunsa, wanda shi da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana innama ana rahmatun muhdatun, ni jin kai ne fa na Allah tabaraka wata'ala da ya aiko muku ne. To ya kamata wannan kyauta ta ubangiji subhanahu wata'ala mu karɓe ta hannu biyu kuma mu gode wa Allah tabaraka wata'ala akan sa, domin ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ya maikin Allah, tuna lokacin da ubangiji subhanahu wata'ala ya sanarwa ya ce idan nayi muku alkhairi kuka gode zan ƙara muku. Duk wani alkhairi da ubangiji subhanahu wata'ala ya taba badawa ko alkhairin da yake badawa babu kamar alkhairin samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin kafin annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo duniyar nan gaba ɗaya tana cike da duhu da jahilci da kafirci da shirka da ratsewa da ɓanna da rashin kyautawa, har ma mutane suna wata irin rayuwa wacce in ka ganta kai ka ce ba mutane ba ne, dabbobi ne. Amma nabi sallallahu alaihi wa sallama da isowarsa sai duniya ta yi haske, dama shi haske ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Haƙiƙa ya zo muku daga wajen Allah, wato wani babban haske da kuma wani littafi mai bayani shine alqur'ani. Hasken shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mu Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu anhu yana cewa atawa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa ashraqatil arja bi tal'ati ahmadi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo, amman duniya gaba daya tana cike da duhu da zalunci, amman daga dirowarsa a cikin duniya sai sasannin duniya baki ɗaya suka kwashi haske da tsinkayowar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah maɗaukin sarki ya turo shi ne kawai saboda ya zo ya gwada mana hali na girma, ya nuna mana yadda ake nuna karamci, yadda ake ɗabi'u masu kyau, domin addinin musulunci gaba ɗayan shi ɗabi'a ne. Addini gaba ɗayan shi ɗabi'a ne. Don haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq, an turo ni don na zo na cika manya-manyan ɗabi'u. To wannan halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama masu ɗumbin yawa, wanda babu malamin da ya isa ya kewaye su da sani, wanda guda ɗaya a ciki idan bawa ya riko da shi zai kai shi aljanna. Wannan halayen nan su ne wato malamai suke tara mu a filayen maulidda suke faɗa mana shi. Annabi Muhammadu nan ga yanda yake, ga halin shi, ga ɗabi'arsa, domin mu yi koyi da shi. Inda mun ce mu masu son shi ne da gaske,
to duk abin da muka ji annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ga yanda yake za mu yi koyi da shi a cikin waɗannan halaye. da haka ba mu da wani babban masoyi irin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba mu da mai son mu irin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. sa'annan kuma mu ma bai kamata mu takaita cikin soyayyar mu da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba. annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba ma mu ba, annabawa suka zo kowane ya taka rawarsa a duniya ya tafi. a lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya ce misali na da misalin annaba da suka gabace ni, ya ce kamar misalin mutum ne ya zo ya gina wani gida, ya daga gidan sosai, ya kyautata gidan, ya kawata shi, ya mishi ado, duk abin da ake bukata ya sanya wa gidan, amma sai ya bar wani wuri daidan wurin birgi guda wanda ba a saka ba. ya ce sai mutane su karka zauwa suna gewayen gidan, duk wanda ya zo in ya kalli gidan sai gidan ya birge shi, ya yi ta mamaki, suna gewayen gidan suna kai ma ahsana hadhihi binaya, kai wannan gidan da kyawu yake, wannan gine da kyawu yake. ya ce sai in an kewayo daidai inda babu birgin nan guda, sai ce me yasa ba sa wannan birgin ba, wannan gidan ya kai gaya a kyawu ba da wannan birgi da ba sa ba. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ana tilkal labina, ni ne wannan birgin nan wanda sai an sa ni gini, wato ainihin adon gidan ya cika. sallallahu alaihi wa sallama. Allah madaukakin sarki kuma yace mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. haqiqa kuna da a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kyakkyawan koyi, kyakkyawan jagoranci. ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah madaukakin sarki ya aiko mana shi a matsayin madibi da za mu rika kallo a gabanmu, mu rika sanin irin tafiyar da za mu yi, mu rika koyi da tafiyarsa, halayensa, haƙurinsa, kyautarsa, juriyarsa, karamcinsa da kuma walwalansa da kaskanta da kansa da ladabinsa. wannan su ne halayen da in muka yi riko da su za mu zauna lafiya tsakaninmu da bayan Allah, sannan kuma ubangiji subhanahu wata'ala zai yaba ayyukanmu. ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce addinu al-mu'amala, shi addini gaba ɗayan shi ɗungurungun mu'amala ce. to mu'amala kaga ba za ta yiwu ba za ta sauƙaƙa ba idan ba ka da kyawawan halaye. to annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya nuna mana yadda ake zamantakewa da mata, yadda ake zama da abokai, yadda ake mu'amala da makwabta, yadda ake mu'amala da iyaye. duk wani abu mai kyau wanda idan muka yi za mu zama mutanen kirki, ababen yabo ko da a bayan mutuwanmu, kuma ranar gobe kiyama za mu samu dacewa da aljanna. babu abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama bai kwatanta mana ko kuma nuna mana ba. Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi, wani subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin mabiyansa na gaskiya, salawatu rabbi wa salamu alaihi. to ƴan uwa, wannan annabi wato son sa wajibi. wannan mushahi Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa takhalla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli ghadin wara'ihi. wannan fa ya wufinta daga imani, ba shi da imani kwata-kwata. aka cewa ne yace man laysa sadiqan ala hubbihi, duk mutumin da bai zama mai gaskiya cikin soyayyarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum ba shi da imani. duk irin abin da zai nuna maka na riko da addini ko yawan ilimi ko wani abu makamancin haka, idan dai ba shi da soyayya ga janabin annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan mutum fa ya wufinta daga ainihin imani, zuciyarsa ba imani. wa annabi sallallahu alaihi wasallama ya allaka imani da soyayyarsa, yana cewa la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai zama mai imani ba hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, sai na zamanto ni ne mafi soyuwa a gunsa fiye da iyayensa, ya fi so na fiye da ƴaƴansa, ya zamanto ya fi so na fiye da mutane baki daya. sai na Umar ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati baina jambayya,
ya rasulullahi kai ne na fi so, ka fi soyuwa a gare ni fiye da komai na duniyar nan gaba daya. Na fi son ka fiye da iyayena, na fi son ka fiye da ƴaƴana, na fi son ka fiye da dukiyoyina, na fi son ka fiye da dukkan dangina. Yace kawai sai dai raina da yake tsakanin haƙarƙarina kadai nake jin cewa na fi son ta fiye da kai. Annabi yace ai al-maqluba amamaka, abin nema yana gaban ka ya Umar, ai baka kai ba kenan. sai annabi ya ce ashe baka sani ba cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. sai na Umar radda kuma Allah ya kai shi wannan martaba ta soyayya wanda wato sai na Umar ya ji cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fi mishi komai hatta shi kansa ya zo ya shaida wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai annabi ya ce al'ana ya Umar. shi yasa sahabbai suka zama yan gani kashe ni manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda sirrin soyayya da suka samu. in ka ji labarin yadda sahabbai suka rayu tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama za ka yi mamaki waɗannan wani irin mutane ne. a ce wani mutum ne a cikinsu idan yana zaune a gabansu ba sa iya ɗaga ido su kalle shi. a ce in yayi kaki ba sa yadda kakinsa ya faɗa ƙasa sai da sun cafe su shafa ga fuskarsu yadda ɗan adam yake kyamar wato abin da ya fito a jikin waninsa. alhali kuwa larabawa sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ma'aski ya zo yawa annabi sallallahu alaihi wa sallam aski ba sa jefar da gashin manzon Allah, rarraba gashin suke. kowa wato zai kokari ya samu ko da isgade ne daga gashin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sai su je su tanadi wannan gashi wato su yi tattalinsa su mishi wani irin ajiya, su rika suna kamsasa shi da turare. da zaran an ce wani ba shi da lafiya ko ana tsoron maita ce ta same shi ko kandun baka ko ana tsoron wani rashin lafiya, shikenan sai a ɗauko wannan silin gashi sai a sa a cikin ruwa a walwala sai a ɗauke shi a maida daga inda aka fiddo shi sai a ba mutumin ya sha a yayyafa masa, shikenan sai ya warke. haka hatta jini da yake fitowa jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama idan wanzami ya zo ya masa ƙaho, sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama ba sa kallon jinin a matsayin jini irin na kowa, shanyewa suke. abin ya kai har bauli na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai da ummu wato barakatul habashiyya ummu ayman ta shanya wannan bauli na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. to haka sahabbai suke sa Annabi sallallahu alaihi wasallam in an zo wurin yaki, ku duba yadda dan adam ke son kansa, yadda dan adam zai iya bada komai a ban da ransa, amma in aka zo wajen yaki idan tare da manzon Allah aka je yaki, sahabbai sai su nemi wani wuri mafi kyau, wuri taron filar haka, wurin inuwa sai su zo su buga wa manzon Allah khaima, sai su mishi shimfiɗa mai kyau, sai ce ya rasulullahi zo ga mazaunin ka na zauna, ka rika kallon mu kawai daga can muna kafsawa da mazaje. haka fa sahabbai suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. to in kuma abin yayi rincimi har aka ce annabi ya shiga cikin yakin, to yakin nan fa ya zamanto ko da sahabi zai raba hankalin shi biyu, zai rabin hankalinsa zai maida shi ta bangaren bugun kafirai, kuma rabin hankalin yana nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. kowane lokaci yana tunanin kar wani abu mara kyau ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. muka duba ranar Uhud, ranar da Ibn Qami'a alaihi la'na ya jefi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da majaujawa, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, sahabbai suka zo suka kewaye shi, sai shaytan ya kururuwa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ai ya riga ya yi wafati, ya koma ga Allah, dan ya sanya ya gwiwan sahabbai. su kuma wanda suke tare da sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, amma sai suka zo suka kewaye manzon Allah, kafirai suka rika aika musu kibau, kowanne kawai sai suka sunkuya bayan su haka, duk kibau nan da masun nan bisa doron bayan sahabbai ne. don haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam su sun yi idraki, sun riska sirrin da ke cikin soyayya manzo Allah, sun san Annabi shine komai, don haka sun bada komai nasu, dukiyarsu ba komai bace a wajensu, ƴaƴansu ba komai bane a wajensu,
dibi yadda mutum yake son ƴaƴansa da matansa da iyan shi da dangin shi amma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga makka ya koma madina to kasantuwar mutum bai tagaje ya dauki wata dukiya ba saboda dole a ɓoye za ka fita don kan kafirai su game da kai a hanya su kashe ka ina ka samu daman ƙaura tare da matarka ko tare da dukiyarka babu wannan dama haka suka rika fitowa sai su bar matansu a can da 'ya'yansu don su je su risku da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam to wa'annan sahabbai ayyukansu da halayensu da ɗabi'unsu misali ne babba a gare mu idan dai mun ce muna son manzon Allah soyayya to shikenan wato ga yanda sahabbai suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai mu kwatanta ko da ba za mu iya irin nasu ba ko da ba za mu iya yi ba mu kwatanta mala yake tashabbah wa in lam takunu tashabbahu wa in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu ku yi kokari ku kamanta ko da ba za ku iya irin nasu ba domin kamantuwa da mutanen kirki wannan rabo ne arziki ne sabon annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan alƙawalin da suka ɗauka na son annabi da bin annabi da kare annabi da taimakon annabi kuma suka kai alƙawalin yadda ubangiji ya ɗora musu shi yasa suka cancanci lambar yabo a wajen Allah har Allah maɗaukin sarki ya gudanar da wato tabbacin aljanna na wasu a bisa harshen annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kuma dungurungum sahabban gaba ɗayansu ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da cewa muminai ne kuma yan aljanna cikin alqur'ani to kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyale min sahabbaina domin ɗayanku da zai ciyar da zinari da ya kai girman dutsen uhudu fi sabilillahi ya ce ladan da zai samu in an auna da ladan da sahabina zai samu in ya bada tafin hannu na alkama ko sha'ir sai ya wuce ladan da mu za mu samu idan muka ciyar da zinari da ta kai girman dutsen uhudu wannan muna da hankali babban alama ce akan cewa ashe annabi ya ce mana sahabban nan nawa sun riga sun tsere muku har abada ba wani abin da za ku yi ku kamo su in dai zinari wadda za ta kai girman dutsen uhudu a ce mallakin ka ne kai kuma ubangiji ya sanya maka son Allah da son lada da son aljanna sai ka ji labarin girman ladan sadaka da ake samu in an yi sadaka sai ka ce ni kuwa wannan zinari da ta kai girman dutsen uhudun nan ba zan ci komai a ciki ba sadaka zan rika rabawa ka rika rabawa kana raba zinari nan ka yi ta rabonta kana taimako mutane har zinariyar nan ta kare dutsen uhudu fa jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka lada tabbat domin sadaka na da girma wajen Allah amma duk irin tarin lada da Allah zai baka duk yadda kaga girman ladan da yawan shi to in aka ɗora ladan ka bisa sikeli aka ɗauki sahabin annabi sallallahu alaihi wasallama talaka wanda ba shi da komai sai tafin hannu kawai na alkama kaɗai ke da ya ba almajiri ladan shi da zai samu akan tafin hannu na alkaman nan ya fi ladan da zaka samu kai da kace da zinari to wannan mutum ai ba sai an ce maka ya fi ka ba to idan sahabban annabi ma sun fi mu yaushe za mu kamanta kanmu da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ai kaga mustahil ne ko to amma yau gashi nan babu irin abin da marasa ladabi ba sa faɗa game da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama don haka malamai suka ce babu makaranta mai ɗumbin fa'ida irin makaranta ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama domin jalsa ta maulidi ita kaɗai ake kullawa akan kawai ambaton manzo Allah shi kaɗai ba garwaya shi da kowa tunda kuwa tabbatuwa mu masu imani tabbatuwa mu yan aljanna ya ta'allaka da soyayya mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a shikenan muna buƙatar mu ji waye annabin mu saboda in baka san mutum ba ya zaka yi koyi da shi idan baka san mutum ba ya zaka so shi duk mutumin da aka ce kana so to sai da ka san shi in baka san mutum ba ba kai babu wato ainihin soyayyarsa don haka
mala yace mana wannan babi ne wanda yake so mana magana a cikinsa fi fardul imani bihi, cikin farillancin ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba mustahabbi bane, ba in an ga dama ne, wannan farilla ne yadda ka san farillancin sallah da tauhidi da azumi da zakka da hajji. Domin rukunin musulunci na guda biyar gaba daya idan babu ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan rukunin gaba daya ma babu su, Allah ba zai karba ba. Ta shi kenan shi son annabi da ban gaskiya da shi shine ma tushe na dukkan wato wani abin da mutum zai yi na musulunci gaba daya. Fi fardul imani bihi, cikin farillancin ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa wujubi ta'atihi, da kuma wajibcin biyayya a gare shi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, wa ittiba'i sunnatihi, da kuma bin sunnan manzo Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. malaji idza taqarrara bima qaddamnahu thubutu nubuwwatihi, idan da abin da muka gabatar na bayani in tabbatar annabtarsa ya tabbata, mun riga mun fahimci cewa annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama babu kokonto a ciki, tabbataccen abu ne, wa sihhatu risalatihi, da kuma ingancin manzancinsa. In mun fahimci wannan to wajibal imanu bihi, ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wajibi ne fa, wajibi ne. Domin shi ubangiji subhanahu wata'ala wato ya san abu ne mai sauki a wajen halitta ka ce ya sallama wa Allah, ya bi Allah, yana da sauki. Saboda me, idan da ba shakkiyancin mutum ya kai inda ya kai ba, mutum ba zai ce Allah bai fi shi ba, ba zai ce yana gasa da Allah ba. To amma inda jarrabawan take shine ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce in ka ce la ilaha illallah sai ka faɗi sunan wata halitta irin ka, sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Sai ubangiji subhanahu wata'ala ya ce imanin ka da kace kai da Allah da kuma kaɗaita shi da kai, wannan ba zai tabbata ba sai ka yadda da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne. To nan ne fa gizo yake saka. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce matukan mutum bai yi ikrari da wannan ba, la ilaha illallah din mutum zai faɗa ya ce bai ya bukata, domin ka yarda cewa Allah shi kaɗai ne abun bauta, abu ne mai sauki. Saboda in kana da hankali ka kalli sammai, ka kalli ƙasai, ka kalli kanka da sauran halittu, ka san akwai wanda ya yi su, wanda ya yi su dan ya ce ka sallama masa, ai babu jayayya. To amma kuma sai ubangiji subhanahu wata'ala sai ya zaɓa daga cikin bayan shi kuma mai kama da kai, sai ce to wannan kuma na aje shi matsayin wakili na, sai kuma shi ma ka yarda da shi, ka bi shi, sannan zan karɓi imanin ka. To nan ne matsalar take. Don haka shi ne malai ya ce idan dai da bayanin da ya riga gabata muka riga muka fahimci tabbacin annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ingancin risalarsa, wajabal imanu bihi, a shikenan ya wajaba a yi iman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne a yi iman da annabi. Wajibcin imani da manzon Allah ma yana gaba da imani da wajibcin sallah. Saboda ko kayan sallah ba imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallan nan ba za ta karbu ba. An fahimta? Amma misali idan mutum ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ubangiji ya jarrabe shi da fasikanci, sai ya zamanto bai fiye kula da sallah ba, ya zamanto wata ran yayi sallah wata ran bai yayi, ko kuma yana fada cikin sabon Allah tabaraka wa ta'ala, wannan imanin da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto shi. Saboda ya tabbata cewa wani bawan Allah sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana son Allah yana son manzon Allah, amma ubangiji ya jarrabe shi da shan giya. Shan giya kuma kowane musulmi ya san kaba'ira ne, ko domin abin da ake kira al-kaba'ir shine zunubin da ya zo bayaninsa ya zo cikin alkur'ani, kuma zunubin da ya zamana yana da haddi da ake wa wanda ya aikata shi, shine ake kira kabira. Kuma shine ta'rifin shi na uku shine cewa shine zunubin da istighfari kadai da mutum zai faɗa da harshe bayya kankare wani zunubin abin da yake kaba'ira sai an tuba. To tun da giya tana ɗaya daga cikin wannan manyan zunubai, wannan bawan Allah kuma gashi sahabi ne, yana son Allah yana son manzon Allah, amma kuma Allah ya jarrabe shi domin abin jarrabta ce, sai yake shan giya.
sai aka kamo shi yana warin giya kuma yana su yana tangani, aka tabbatar da ya sha giya. Da ya wartsake annabi ya ce a mishi bulala, domin abin da Allah ya ce awa mashayin giya kenan, bulala 40 aka yi masa. Wata ran aka sake samun shi ya sha giya, aka kawo shi gaban annabi aka tabbatar da ya sha giya, aka sake mishi bulala, aka sake kawo shi wani lokaci, aka kawo shi mai rara mata kirara. Sai na Umar yana wurin, abin sai ya bata mishi rai, ya ce kai wanda baka jin kunya Allah, baka jin kunya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullun kana shan giyan nan ana maka haddi, kullun kana shan giya ana kawo ka gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai Allah wadaranka. Sai annabi ce la tal'anhu, ko kuma a tarwaya la tu'ini shaytana alaihi, kaka taimaki shaytan akan sa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Duk tare da wannan halin da yake ciki annabi ya ce yana son Allah yana son manzon Allah. Kaga kenan wannan ya nuna mana son Allah, son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana amfani ko babu ibada, amma ibada ba ta amfani in babu soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin ya aikata ɗaya daga cikin manyan zunubai wanda sukan wajabta mutum ya shiga wuta, amma abin da ya aikata din bai hana annabi ya mishi shaida kuma cewa yana son Allah yana so na kuma. Kan kenan wato son annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi, don haka wajibcin soyayyar manzon Allah yana tare da wajibcin tauhidi kadai ta Allah. Wajibcin son annabi sallallahu alaihi wasallam da bada gaskiya da shi a bisa martaban tauhidi rukuni na farko cikin musulunci yake, ba ƙasa da shi ba cikin safin su sallah da azumi da zakka ba nan bane son annabi da iman da annabi yake, a'a yana can sama. Domin ai Muhammadu Rasulullah yana tare da la ilaha illallah ne ko, kuma sai an yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sannan za a yi maganar sallah. Kan kenan son annabi da ban gaskiya da shi wajibcinsa yana sama da wajibcin sauran rukunai guda uku. Shi safun su ɗaya da safun tauhidi la ilaha illallah. Wa tasdiquhu fima ata bihi, haka kuma wajibi ne gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin abin da ya zo da shi. Kullum mutum na kokonto cikin risalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma yana tsitsinta in annabi ya bada umarni ko annabi ya yi hani, yana tsintar abin da ya ga dama ya bar abin da ya ga dama, to wannan fa akwai matsala a cikin imaninsa. Ai duk abin da annabi ya zo da shi runguman shi ake gaba daya, amma abin da ake nufi da runguma ta gaba daya ya zama to imaninka da aqidarka sun yarda da wannan abu. Wajen aikata shi ko da ka gaza ya zama wasu kake iya aikata ba ka iya aikata wasu, Allah ba zai kama ka da wannan ba saboda yawan su. An gani, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai gayya ne ai. An lura, wato su annaba gaba daya kallon da sufaye ko arifai suke wa manzo sallallahu alaihi wasallam ta fuskar tamsili, kai ka ce annabawa annabi 124 nan da manzo 313 nan gaba ɗayan su sai in an dunkule su ne suke yi manzo Allah daya, sai gaba ɗayan su sannan ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayyana. Ma'ana shine sirrin su a takaice, shine sirrin samuwar su. To kaga kenan annabin da ya zama to haka, kuma ubangiji subhanahu wataala ya bashi al-khulqul azim, manyan ɗabi'u na karamci wanda kuma ba sa lissafuwa. Domin an tambayi sayyidina Abdullahi ibn Abbas, wani mutum ya ce ibn Abbas ku ne kuka zauna tare da annabin nan, dan Allah zo ka sifanta min kilgamin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyawawan nan da Allah madaukakin sarki ce mu yi koyi da shi a ciki. Sai ibn Abbas ya ce ni kuwa yanzu zan sifanta maka, amma ne ma ina son in baka wani aiki, in ka min wancan aiki ne ma zan maka. Yace ina jin ka. Ibn Abbas ya ce so nake ka lissafa min adadin taurarin sama in dare yayi, ka kawo min adadin. Yace a to wa zai iya wannan? Ya ce to shi kenan, tunda wannan ba zai yiwu ba, lissafarin adadin ganyayyaki na itatuwan duniya. Ce wannan ba zai yiwu ba mana. Ya ce to watakila adadin kumfan teku da ɗigon ruwa na duniya gaba ɗaya ba zai gagare ka ba. Ya ce wannan ba zai yiwu ba. Ya ce to biya min adadin ƙwayan ƙasa. Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce kuma kake son giya maka ɗabi'u manzo Allah in lissafa maka su? Ai ba za su lissafu ba. An gane, to kenan waɗannan ɗabi'un kuma masu irin wannan yawa kuma dukkan su kyawawa ne, kuma Allah ya ce me wannan ɗabi'un mu yi koyi da shi.
kayan kenan dole in ka samu wani shashi a ciki dole wani shashi ya tsere maka, domin shi kaɗai ne ubangiji ya halice shi domin ya zo ya tabbata da waɗannan ɗabi'un da wannan halaye, amma wani bai isa ba, ko annabawa ma ba su iya zauwa da dukkan ɗabi'u na manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kai ka ce kamar ubangiji subhanahu wataala da ya turo annabawa, kowane annabi sai aka gutsira mishi wani jimki na ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam aka bashi. An lura aka bashi ya zo ya nuna su a duniya, ya zo ya nuna kuwa wani shi kuma shi ma aka bashi wani jimiki na ɗabi'un annabi irin wanda babu a wajen wancan. Haka kowane annabi irin abin da ke gunsa babu irin shi a wajen waninsa. Da aka tura su gaba ɗaya suka zo suka isa da saƙon Allah, suka nuna waɗannan ɗabi'un, sai aka zo da shugabansu daga ƙarshe. Sai Allah maɗaukin sarki ya lissafa musu, kaga wane shi ma annabi ne, wane shi ma manzo ne, wane ga yanda ya sha gwagwarmaya da mutanen shi. Da aka ida sai Allah ya ce ula'ika allazina hadahum Allah, waɗannan da muka lissafa maka nan annaba da manzannin nan su ne fa waɗanda ubangiji ya shirye su. Sai Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da ɗabi'unsu da shirye su. To kaga daman ɗabi'un aslan tashi ce aka ba su aro, yanzu kuma aka turo su gaba da suka zo suka baza wannan abin, kuma aka ce ya tattara gaba ɗaya kuma ya dawo da kayansa, aka ce ya koyi da dukkan ɗabi'unsu gaba ɗaya. Shi yasa Imam Malik a cikin asali na masadir na tashri'i a wajen shi yana sa shar'u man qablana shar'un lana, kace shari'ar annaba da suka gabace mu shari'ar mu, sai abinda Allah da manzon shi suka shafe a ciki. Amma duk wata shari'a da aka ba wani annabi shari'ar mu, domin daga cikin littafin annabin mu aka ɗebo aka ɗan rubuta musu kaɗan cikin allo, ko ne aka bashi allon ya zo ya karanta. Don haka aka tambayi sai da Aisha menene ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ta ce kana khuluquhu alquran, halayen manzo sallallahu alaihi wa sallam su ne alqur'ani. ta ce yarda bi ridahu wa yasghatu bi sukhti, yana yarda da duk abin da Qur'ani ya yarda shi, ma'ana yana aiki da umarnin Qur'ani, kuma yana hushi da abin da Qur'ani ya hani daga gare shi, yana hannuwa ke. Sai wani sahabi ya ce bari ma in takaita muku sifan manzo sallallahu alaihi wa sallama, yace duk mutumin da yake son ya ga alqur'ani a sifan mutum yana tafiya da kafafunsa a ban kasa, to ya kalli manzo sallallahu alaihi wa sallam. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan shi qur'ani ne, aka kera shi bisa sifan mutum, yana da kai, yana da wuya, yana da kafaɗu, yana da ciki, yana da kafafu, kuma yake tafiya da kafafunsa a doron ƙasa. Sai da Aisha ta ce kana rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ya ta'awwalu alquran, annabi sallallahu alaihi wa sallama yana narkar da rayuwar shi da cikin alqur'ani, kamar duk motsin shi da yake yi gaba ɗaya fassaran wato wani abin daga alkur'ani yake. Shi ne mai shirin da yake cewa nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarraf, annabi ne wanda yake in ba da wahayi ba bayyan motsi. Ashe duk wani motsi na annabi, hatta miyo da zai tobar ko kaki da zai jefar yana cikin wahayi da aka bashi. Shi yasa shi Ibrahim ce wato talabul fatal ma'munun jaharan wa yaqzatan. Jaharan shi ne wannan mushaf da ake karantawa, ayoyi ga sunan 6,000 da wani abu, amma wato ainihin karatun alkur'ani a cikin sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama babu wani motsi na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ba wato bai zo yayi daidai da wani harafi ko wata kalma ko wata jumla ta alkur'ani ba. Don haka ba da gaskiya da shi wajibi ne, yin imani da shi wajibi ne cikin duk abin da ya zo da shi. Duk mutumin da yake kokonton abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wannan mutum shi Ibrahim yace mana dama ta khalla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli ghadin wara'i, ya wufinta daga imani, ba shi da imani kwata kwata duk mutumin da bai zama mai gaskiya cikin soyayya shiga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga dukkan mai yin sammako ko mai maraita, in dai babu gaskata annabi to babu imani. Ba yadda zai mutum ya samu imani bai gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a gaskata wani abu na annabi a ƙaryata wani abu. In mutum ya wannan halin yahudawa ne. Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd.
Allah tabaraka ta'ala ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, ku yi imani da Allah da manzansa da kuma hasken da muka saukar. Ku yi imani da Allah da manzansa da hasken da muka saukar. To kaga yadda ka san la ilaha illallah ba ta rabuwa da Muhammadu Rasulullah, haka kuma bin Allah bayya rabuwa da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bal ma ubangiji yakan wadatuwa da cewa wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo hakika ya bi Allah, amma Allah madaukin sarki bai taba cewa duk wanda ya bi ni ya bi manzo ba. Bin manzon Allah yana wadatarwa, ya ɗauki ma'anan bin Allah, saboda mai shi annabi ai ba shi da wani abu nashi sai abin da Allah ya ce ya zo ya isar. Don haka in ka bi shi Allah ne ka bi, amma in ka ce Allah za ka bi to tana yiwuwa faɗar ka cewa Allah za ka bi din saboda kana son ka yi ikirarin cewa ai Allah na sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi dan yake maka wani waswasi. Kana son ka ce za ka bi Allah amma annabi sallallahu alaihi wasallam ai mutum da shi ma halitta ne, ba dole sai ka bi shi ba. To in kai wannan kuma ka faɗi. Shi yasa duk inda ka ji cewa ku bi Allah za ka ji ku bi manzon Allah, ku yi iman da Allah, ku yi iman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa rabuwa. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah haka kuma ku yi imani da manzansa. Sai ce wan nuri allazi anzalna, wan nuri allazi anzalna malaman tafsiri sun mishi fassara biyu alal aqal. Wasu ka ce shine alqur'ani wanda muka saukar, wasu kuma suka ce a'a wannan atafi ne akan rasuli. Ku yi imani da Allah da manzon shi wan nuri allazi anzalna, manzon nan wanda yake shine haske wanda muka saukar. Shi yasa aka zo da wato alif da lam na ta'rif. Ai kaga billahi dama shi Allahu ai shine a'raful ma'arif ko, kamar da Imam Nuhat shugaban masu nahwu duniya gaba daya Sibawai bayan mutuwarsa ai mafarki sai aka gan shi cikin ni'ima kamar dai ya dace da shiga aljanna. Aka tambaye shi ka shiga aljanna? Ya ce wallahi Allah ya man katari. Suka ce ko Allah ya sanar da kai dalilin mi yasa ya shiga da kai aljanna? Ya ce wallahi dalilin wani abu guda daya, wata ka'ida da na ajiye cikin ilimin nahwu da na ce Allahu a'raful ma'arif. Wato kalmomi na larabci akwai kalmomi mu'arrafai, akwai kuma kalmomi munakkarai. Kalmar munakkar shi ita ce kalmar da babu alifi babu lami a kansa. Duk wato wata kalma ko wani suna ko wani aiki wanda zai zo da na kira to yana watsuwa cikin jinsinsa gaba ɗaya. An gane ba, wato idan suna ya zo munakkari to yana iya faɗa kan kowa, amma in ya zo da ta'rifi to lalle wani ne ake nufi daban, wani ne musamman ake nufi. To kowace kalma ta larabci tana iya ɗaukan nakira, wani lokaci kuma ma'arifa na hawansa, amma ban da Allahu. Shi kalman Allahu da'iman munakkari mu'arrafi ne. An gani mu'arrafi ne. To shi Sibawai sai ya ce abin da ya sa Allah ya sa ni aljanna kamar da ubangiji ya sanar da ni, ya ce saboda abin da na faɗa a cikin nahwu nace Allahu a'raful ma'arif. Duk wata kalma wanda ake wa ma'arifa to lafazin Allahu ismul fard, ya ce wannan shine shugaban su gaba daya. To kaga anan sai aka ce wan nuri, da aka ce fa aminu billahi, shi da man tun da bai rabuwa da ma'rifarsa ba a magana kan lafazin Allah. Amma wa rasuli ai kaga ba ce war rasuli ba sa ma'rifa ko, aka ce ku yi imani da Allah da manzon shi wan nuri, da kuma haske shine manzon da Allah zai azalna wanda muka sabkar. Manzon Allah saukakken haske ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. kuma haka ubangiji subhanahu wa ta'ala yace inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi. Mu ne muka aiko ka ya rasulullahi shahidan
wannan an nasaba wannan shahidan ne bisa hali ai halin kasancewarka shahidan kai mai shaida ne akan al'ummarka mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu zamanto masu shaida akan al'ummomin da suka gabace mu ga wanda ubangiji ya faɗa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida Allah ce mun fiddo ku ne a ƙarshen zamani don ku zama shaidu akan sauran mutane da suka gabata al'ummomi ko kuma saboda gatan ku a wajen Allah manzon Allah kuma shine zai zama shaida ku ubangiji bai son ya kunyata al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda duk wanda zaka yi shaida kansa ka ga wallan shi sai in ka san abin da ya aikata ne zaka yi shaida ko to ubangiji subhanahu wataala sai ya sanya duk annabawa sun gabace annabin mu duk al'ummomin su kuma sun tafi tare da su kenan kaga mun muna baya kenan ko sun riga sun wuce ba su san mu ba san me muka aikata ba dan haka aka rasa wanda zai mana shaida daga cikin su amma mu tunda sun gabace mu labarin su ya iso gare mu aka ce mu za mu musu shaida an gani aka ce mu za mu shaida amma kuma sai aka ce annabin mu shine zai mana shaida shine maulana shehu ibrahim yake cewa lana shahidun adlun muzakkan mubarrazun mu ba al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama muna da wani babban mai shaida wanda ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kadai ya ba dama ya mana shaida a lahira adlun shahidun adlun mai shaida ne adali ne kuma muzakkan wanda an riga an gama tantance shi an gane ka san ana son a gane mutum adali ne ko ba adali ba sai an rika bin diddigin shi ana lura da halayen shi shine tantancewa ana bibiyan shi ai anketin shi a sa wanda za su yi anketin shi ba tare da ya sani ba duk inda yake shiga da lokacin da yake cikin jama'a da lokacin da yake shi kadai an fahimta ai anketin shi to sai ya zamanto gaba ɗayan wanda suka yi anket din sai suka zo da result iri ɗaya dukan suka ce wallahi ba mu taɓa samun shi a wani hali mara kyau ba to kaga ka samu taskiya kenan ai wannan shine ilimin da malaman mustalah hadith suka yi amfani da shi daga wannan ne zaka ji za ce wannan hadisi sahihi daman duk wani abin da za a dangana wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce shi ya faɗa inda ya tabbata shi ya faɗa din ai babu zancen bincike da ko Allah madaukin sarki ya kira annabin shi mai gaskiya kafirai ma duk yayin da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su taba cewa ba mai gaskiya bane Allah ya ce wa innahu la yukazzibunaka Allah ya ce ya rasulullahi kafirai ba duk taurin kansu duk iyayyasu da kai wallahi ba sa iya ƙaryata ka su ce abinda kake faɗa ba haka bane ko su ce kai ba mai gaskiya bane ba su isa su faɗi wannan ba Allah ya musu tahaddi ya musu karan tsaye kuma wallahi har da bar duniya babu kafirin da ya iya bude baki ya faɗi wannan saboda dalilin Qur'ani ya zo da wannan magana shi maganan Qur'ani kuma bai tashi tunda magana Allah ne fa innahu la yukazzibunaka ba su isa su ƙaryatar da kai ba su ce kai ba mai gaskiya bane ba su isa ba walakin da zalimin bi ayati Allah yajhadun sai dai kawai kafirai azzalimai ne kuma jayayya suke da ayoyin Allah an lura to idan aka rawaice hadisi malamai wanda ubangiji subhanahu wata'ala ya wakilta a wannan fanni sai su lura da rijalul isnad na wannan hadisi suwa suka rawaice shi cikin silsilan hadisin tun daga kan mai magana har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suwa ne sai a bincika aka bincika wane ne daga wane daga wane daga wane daga wane sai a ce wannan hadisi alil isnad wannan hadisi ne mai madaukakin isnadi saboda duk mazajen da suka ci gaba ɗaya sai a ce siqatun amintattu to kafin su ce amintattu ne ai sai da suka gama tantance su sun gama tantance sun bincika gaba da baya ta ko'ina sun tabbatar cewa wannan mutanen ba taɓa samun wani abu wanda yake zama suka ga mutuncin mutum ko addinin mutum ko imanin mutum a cikin lamarin su ba har suka koma ga Allah Allah ya tsare su duk da ba annabawa bane amma ubangiji ya musu hifz to shikenan
dalilin haka sai a ce to wannan hadisi sahihi ne, kaga kenan an yi taskiya, an fahimta, an tsarkake mazajen hadisin shine ma'anan taskiya. Sannan kuma sai a yi tabrizi, shine wato an kasa tsere tsakanin wane mai gaskiya da wane mai gaskiya da wane mai gaskiya da wane mai gaskiya, a cuta su gaba ɗaya a yi bincike a ga waye kuma ya fi gaskiya, sai a bincika kuma sai aka samu wane kuma gaba ɗayansu kuma ya zarce su, a to wannan ya zama barras kenan. To shine shi Ibrahim yake cewa lana shahidun adlu, mu inda muka yi sa'a mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna da wani mai shaida wanda shine ubangiji yace zai mana shaida, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Adlun yace adali ne muzakkan, abin tantancewa a wajen Allah, wanda ya tantance shi kuma Allah da kanshi. Mubarrazun, ubangiji kuma ya tabrizin shi yace wani ya tsere wasa. An gane? Wato champion shine wato shine albaris, wanda ya tserewa kowa, an kasa tsere, an kasa ga, an sa kwambala ya wuce kowa, ya ba kowa tazara, ba shi wani champion ko? To wannan shine albaris ko almubarriz. Sai Ibrahim na cewa laqad alima al-aqwamu anni mubarrizun wa min hasadin jaru alayya wa aqlab. Yace dukkan wale gaba daya sun sani anni mubarriz, cewa ni champion ne a cikin su, babu wani fage da muka taba shiga tare da su ban tsere musu ba, sun san da wannan. Yace in kaga masu kina ko masu abin da yace wa min hasadun jaru alayya, kawai saboda hasada ne kawai suke wannan, suke zalunta ta. An gane? Wa agla zo suke ta kausasa maganganu a kaina, ba abin da basu faɗa ba. Yasa yake cewa wa man qala qad adlaltu fal haqqu shahidun ala annani ma hittu an nahji hashi. Yace duk mutum da yace ni Ibrahim Yas na bar da mutane, yace na wawa ne bai san abin da yake faɗa ba. Ai ni mai shaida ta Allah, Allah yana shaida cewa ni ban taɓa kaucewa daga tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya zama mai shaidan mutum, duk duniya gaba ɗaya sai su kuma suka tafi saɓani shaidan Allah. Allah ya ce walayyu shay'in akbaru shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum. Ai mai shaida mafi girma shine Allah tabaraka ta'ala. An gane? Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai shaidan mu. Allah ya ce inna arsalnaka shahida, mu ne muka aiko ka ya rasulullahi halin kana mai shaida akan al'ummarka. Shi kuma yace ba zai bar al'ummar shi ta kunyata ba, ba zai tona musu asiri ba, sai dai kawai wanda ɗabi'arsa da mugun halinsa ya fita fili ba yanda za a yi bai lulluwa. Ai ka san wari ba lullube shi da tsumma ko? Abu ya zama haka, to bawa ya zama mujrim, ya zama mugun bawa kenan, ya annabi zai da kai. Ba abin da bai maka nan nasiha ba, babu irshadi da bai maka ba, sai ka kiya, to shi kenan. Amma in ba haka ba, duk wanda yake wato kuskuren shi yana karban uzuri ko hamzari ko a lullubewa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya lullube sallallahu alaihi wa sallam. Shahidan wa mubashiran, kuma halin kasancewa kan mai bada albishir wa wanda suka imani da cewa aljanna ta tabbata gare su, wani zaira kuma mai gargadi ga wanda suka bijire suka kangare da shiga wuta. Allah tabaraka ta'ala sai ya ce li tu'minu billah, ku kuma al'umma ku yi imani da Allah. Wannan lam na umarni ne, li tu'minu billah, ku yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa. Sai ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wa tu'azziruhu, ku girmama annabi, ku karfafe shi, kako ya ce mishi baya. Wa tuwaqqiruhu, ku jin nauyansa. Wa tusabbihuhu, shi kuma Allah ku tsarkake shi bukratan wa asila, safiya da yamma. Wata aya ubangiji yana cewa fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi alladhi, yace ku yi imani da Allah da manzansa annabi, wato wanda bai koyi karatu a wajen kowa ba, ku yi imani da shi ba. Imanu bin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ban gaskiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajibun muta'ayyinun la yatimmu imanu illa bihi. Wannan wajibi ne mai tilastuwa, wajibi ne na tilas. La yatimmu imanu, babu wani imani na wani mahaluki da zai inganta, imaninsa da zai da Allah babu shi da zai inganta illa bihi, sai da imani da manzon Allah, sai da gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam.
wala yasihhu islamun babu wani musulunci da zai inganta illa ma'ahu sai da imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ce wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirin sa'ira duk wa'inda ba su yi imani da Allah ba sai ce wa rasulihi ko ba su imani da manzo Allah inda suna rabuwa a wannan wurin da ya kamata su rabu can umarni ake fa aminu billahi wa rasulihi anan kuma sai aka sa sharadi duk wanda bai imani ba da Allah ba kuma bai imani da manzon Allah ba kamata yadda a ce duk wanda bai imani da Allah ba shikenan sai a yanke hukunci za ka ce duk wanda bai yi imani da Allah ba kuma bai yi imani da manzon Allah ba Allah ya ce fa inna a'tadna lil kafirin sa'ira lalle mun tanada wa kafirai wuta sa'ir mai kuna wanda za su kono a ciki haddathana abu muhammad al-khushani الفقيه بقراءتي عليه حدثنا إمام أبو علي الطبري حدثنا عبد الغافر الفارسي حدثنا ابن عمرويه حدثنا ابن سفيان حدثنا أبو الحسين حدثنا أمية بن بسطام حدثنا يزيد بن زريع حدثنا روح عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه عن أبي هريرة وأن حديث إسناد كان تكي وزوجا سيدنا عبد الرحمن بن صخر أبو هريرة الرسول الله صلى الله عليه وسلم لجماعة الله صلى الله عليه وسلم قال النبي يجي أمرت أن أمرتني أن أقاتل الناس إن قرر ما يجي متعني إن فما دسو إن يكاما يجي ما إن يجيسو حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله حسيسون شيدي باب أبو بوتاوا دقسكيا دداتي ودچنچنتا إلا الله سيئا wa yu'minu bi kuma har sai sun yi imani da kaga anan bago bai ce sai sun yi imani da Allah kai sai ce sai sun yi imani da Allah ko da sun yi imani da Allah sai sun yi imani da ni kuma wa bima ji'tu bihi kuma sai sun yi imani da abin da nazo da shi shine alqur'ani da musulunci fa idza fa'alu zalika yace to idan suka aikata haka asamu minni dima'ahu sun kiyaye jinin su daga gare ni ba ni ba taba jinin su wa amwalahum da dukiyoyin su ba ni babu bujira ga dukiyarsu illa bi haqqiha sai da haƙƙin shari'a wa hisabuhum Allah binciken menene boyen su ya kumsa kuma wannan abun jinginawa ne zuwa ga Allah tabaraka ta'ala dan uwa saboda lokaci gashi yanzu za mu yi wazifa in aka wuce wannan lokacin kuma magarba za ta ritsa mu ina ga kamar haka ne aka aji dama sai mu wadatu da wannan gurgudu muna fatan ubangiji subhanahu wataala ya sanya albarka a ciki amin abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa inda muke kuskure Allah ya fi mana Allah ya saka wa malamin da alkhairi shehunan mu Allah ya ƙara musu karama ya ƙara mana san su kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan dan uwa namu malam Buniya ko wanda wato ango ne ta fuska biyu angon maulidi kuma angon amarya shi Allah ya bada zaman lafiya Allah ya bada kwanciyar hankali ya bada zuriya tayyiba Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafe mu bisa addinin musulunci kuma ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karbi dukkan ayyukan da muka yi ya ba mu ikhlasi alfarmu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ya ba mu lafiya ya ba mu zaman lafiya ya ba mu kwanciyar hankali Allah ya datar da mu ya biya bukatunmu Allah ya tsare mu daga dukkan sharri Allah ya ji kan wanda suka riga yin baki daya ya gafarta musu ya haskaka kabarburan su Allah ya sa sun huta idan mutuwa mu ta zo Allah ya ba mu khatimata sa'ada ya sa mu cika da imani aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh